sadamu da masu kaunar mu zuciya sannan ka tare shirin duka mai shiri tsakanin mu zancen zarin ya ka kaɓe mini rayuwar shege dan banza ce Allah bar mu da masu kaunar mu sannan ka tare shirin duka mai shiri tsakanin mu zancen bayanin ya kan kaɓe mini rayuwar shege dan banza duniya ta shaidawa taron makauna ce amma rayuwar ya shigo matsayaci ya raba ni da mai kaunata kira ni bestinta ni kawo a bakina kullum sai na yi zancinta sannan ina fata Allahu ya sa na aure ta idan kowa ya zami ta kira na mijinta ni in ce matata duk inda tashin zagarshe ya ce mata ni mawaki ne kin san mawaki dubi irin aikin shiroko ne keken fagarfin shi ya badai na batun shi shirme ne kun ji tsinan ne wahalalle mai sufa ta kare dan karya shi domin a farko ni na tabbata ba ta kaunar shi na ci da karyarsa sun sa ta fara kaunar shi ina kira ta waya kullum sai in ji kwalle in ji haushi ɗauki na baka gurin ka ya ce ka sanya ruwa ka sa sha da bakinka dan wuya banza Allah wanda rai da halinka ina gama da wuri ki ma ki sani kina layi saurake cikin ranar da ke miki ya ce ni mawaki ne tabbas mawaki ne zan gwada muku ni mawaki ne kuma sannan mai abanci ne kowa da aikinsa an sana'a ga irin aikin da na ɗauko
mai irin halayen bera. Bakin birin daji sai ciki tilfil kamar akuya cikin keji. Inda ni kake ja bani gwada maka ka taɓo yaji. Suka ware da gudu zan gwada maka ni mawaki ne dan banza. Shage da dauran shi da bakin shi kamar bakin zunubi. Na sun kuya mamugunci mai doro kamar kwaɗabi. Ga shaye-shaye kamar ɗan ban mali katir da hakan. Na shekara 70 amma wai bai na koshin ce su ma ba. Ranar suna rigima mai wanki ne ya shake shi. Ya ce kudin sati na aron kaya yake bin shi. Wannan abin kunya Allah da rai da halinka dan banza. Cinkin guda biyu zo ki saurara. Wata shawara ce zan miki mai yanayi da allura. Zamo da kunnen ki ji zanu fada ki saurara. Ki bi sannu wallahi yaudara ce baya auren ki dan banza. Zuciyar da baki shi na ce wallahi da sace. Jini na faɗa miki sai dai in tarance ce. Ma'anar tarance sai dai in ƙaunar ta ƙarya ce. Mai hankali da tunani shi ɗaya za ya ɗau hanyar zance na. #1 7270 5199. Wahidin Allah, sadamai da masu ƙaunar mu.